La ilaha illallah in ji sani na inna. La ilaha illallah in ji sani sani. Da fada na yi tunani ina kamar in kuka. Saboda na yi tunanin duniya matakin farko. Waɗansu sun zauna duniya da sauran daɗi. Sun kaura sun kauce duniya da sauran daɗi. Yau mu da sun bari ga mana cikin garwashi. Sun ba mu da mu ga ƙarshen tabar mu ji daɗi na ba. Allah ka hita musulmin ka ga matsuwa in ka so. Ganin mutum ya ba lafiyar mutum nan ba. Ganin mutum ya ba lafiyar mutum nan ba. Amma fa in ji shehu na wanke saboda ya san komai. Da arziki da rashi na shirinsa ya sha bamban. Da arziki da rashi na shirinsa ya sha bamban. Waɗansu sun yi ko suka kira da kamfan wanka. Da sun ka tashi miya sun haɗa da gautan kura. Sun ci kayan mutu sun da ba gida na kwamba. Amma ba wanga tuwa na so bai yi mun daɗi ba. A sha ruwa da yawa ba a rage ba ya zama keta. A sha ruwa da yawa ba a rage ba ketar gudewa. Yau kuma a sha rage don na gobe ko wata rana. Idan kana tafiya san ake ka wayo baya. Idan kana tafiya san ake ka duba baya. Saboda yara kiyana jiran ka kudi ban kwana. Wai don ka san ko yau ta. Wanda ya yi gemu ba ya kyau da wargin karya. Duk wanda ya yi gemu ba ya kyau da wargin karya. Abulan bala abulan ba na san shi don na girma. Duk wanda ya yi magana bai cika ba ta zama karya. A hankali tafiya san sai da giwa. A hankali tafiya san sai da giwa. Da kaga an yi gudu an hada da gonar noma. Munafikin mu na mana ya alubai mun rana ba. Munafikin mu na mana ya aluban ga karfi na ba. Amma fa ba da laifi da ga gida ya faro. Amma fa ba da laifi da ga gida ya dauko. Saboda ma kirki an kawo a uwa ta aure. A hankali tafiya san sai da giwa da kaga an yi gudu a haɗa da gonar rum. Ina mai basulla inusa, sannu mai basulla inusa. Tai baba ya raba na kiya kan sanan alada auta na gode ma. Auta santana alina godina ya abin da kake ai kyau ga halin ina tuna da sallah inusa salamatu bila ya kyau ta salamatu bila ya kyau ta ko yaushe ke so kalele ka suna adon gada banda adon ki akwanta ban ce ki je kauye ba za mu je kauye sai a kurkuka ta zo dole da za mu kano ko kaduna sai a daidai Allah ya kare kiyaye ki yau da kuma rana irin abin da kike ai kyau ga no mai basalla inusa mai basalla inusa alhaji na gode ma irin abin da kake ai kyau ga sani kano ma Allah ya kare kiyaye mu yau da kuma rana saboda zan tafi ma yalo inga
dawo lafiya sani sabulu na Kano ma na iro ba na halika dan habu ba habu dan karami dan abubakar ba abubakar dan karami fara kama fara mai masa uda ko kana da rana sai ya gudu Waɗansu suna yi wahala na so ba su ji daɗi ba. Waɗansu na ta kirari suna ta kurin noma da ma ka je fada madasa su ba mu ga ko gwaza ba. Waɗansu na ta kirari suna ta kurin noma da ma ka je fada madasa su ba mu ga ko gwaza ba. Ma yalo na koyi babu masu shi sai da ku. Ma yalo kuma ta kasa ga masu noma rani. Yanzu abin da mutane suke faɗa ko birni. Yanzu abin da mutane suke faɗa ko birni. Har kuma sai ma yalo inji yayan birni. Tattasai sai ma yalo inji yan yarbawa. Albasa sai ma yalo inji yan tura. Tumatiri sai ma yalo inji yayan birni. Ko iko babu irin na ko inji yan yarba. Ma yalo na ko iri babu masu shi sai dai. Ma yalo kai mana kyauta irin ta yayan birni. Ma yalo kai mana kyauta irin ta yayan sarki. Ma yalo kai mana kyauta irin ta ni na tuba. Suka bi kanta suka cika da kayan gwari sai suka taiwa mijin hajo ga ta nan dunni dai. Ma yalo yadda kuke ya mai kyau ga sani na ya dogarin da ake da shi dabaro kullum ma yalo ban da kwatancin kuma su noman rani. Saboda na koyi babu masu shi sai dai ku. Waɗansu na ta kirayi suna ta turin noma da ma ka jefa da mata su ba mu ga ko gwaza ba. Ma ya lafon gwamnati da saka masu noma rani. Allah ya ƙara kiyaye ku yau da kowace rana. Sannan marafan ma ya lura da kai mun komai. Ina marafan ma ya lura da kai mun komai. Allah ya ƙara kiyaye ka yau da kowace rana. Idan abin da ka ce da na yi kyau ga sani na sani. Yawa. Yawa. Kuta in ilka inu sassa. Zaki bai san kaya da nauyi ba sam. Na gode wa inusa sarkin dako. Ka je kiɗa kamar na yanka, amma komai shi sarki ne idan ka binkita na yan dako. Sarkin dako. Ka je kiɗa kamar na yanka, amma komai shi sarki ne idan ka binkita na yan dako. Gaishe ka inusa sarkin dako domin ka taimaka min kwarai. Ni ma na so in bi ko wurin
aiki, kuna aikin ko ina waka, kuna lodi ko sauka da in ku samu kuɗi ku man ciki. Na so in ɗauki kaya amma fauya na baya ima bahu, kuma kaina babu kunya ciki. Ni ma na so in bi ku wurin aiki, kuna aikin ko ina waka, kuna lodi ko sauka da in ku samu kuɗi ku man ciki. Na so in ɗauki kaya amma fauya na baya ima bahu, kuma kaina babu kunya ciki. Gaishe ka ino sarkin dako, mun koma ƙungiyar 'yan dako, yambancin ƙungiyar 'yan dako mai mota ba ya samu kuɗi. Yawa, yaran koma ƙungiyar 'yan dako, yambancin ƙungiyar 'yan dako da goro ba za ya zo Hausa ba. Gaishe ka ino sarkin dako, jirgin kasa shi ka karyar da ko da ya ga inusa yana lodi jirgin kasa nan da nan ya yi shu. Kasa Allah shi ka sadauki, rada inusa ya ban mamaki, sannan tururuwa da mutanenta ta kwaso hatsi ta kai cikin gida, ya ama ta kai cikin gida, ta kwaso kasa ta kai wani waje. Da ta ga inusa yana lodi sai na ji ta ce wa mutanenta ku aje kaya mu kai gaisuwa domin ga melu nan ya iso. Inusa sarkin dako, yawa lalle ka taimaka min kwarai. Inda inusa ya ban mamaki, shi ya bani ban masara ya koma ya ƙara ban masara, ya bani ban masara inusa ya ƙara ban masara, ya bani ban masara ya koma ya bada ban masara shida ya bani kuma ga kuɗi a kalman gida. Sai na ce a saka mota idan ta tashi sai mafara, sai ya ce ka a saka mota ya je a cikin mutane ne ya jawo min gudanar ciki. Wani mai ƙarfi kamar dambo tun daga ɗan dume ya tashi shi ya ɗauko su han mafara, saboda inusa sarkin dako zaki ta yawa. Gaishe ka inusa sarkin dako, gaishe ka inusa sarkin dako. Sani sai na tashi mai gora ina aisha man gyaɗa har gida na rabi baba sani lawali. Yawa, sai na tashi mai gora ina aisha man gyaɗa har gida. Sani sai na tashi mai gora don aisha man gyaɗa har gida. Shi ma ya taimaka min kwarai saboda inusa sarkin dako. Wadana inusa na gode, wadana inusa na gode, shi ma ya taimaka min. Sannu dan jo a gaishe ka, dan auta mutumina ne, kuma dan jo mutumina ne, shi ma ya taimaka min kwarai. Rabe kanan malam na gaishe ka, rabe kanan malam na gaishe ka, na dan dume da kai ka biya. Lawali baban yara mutumina ne wanda kai wada abu kaida. Yawa, raba su ba raina ma ba, raba su ba raina ma ba, sannu da man gada na gaishe ka kai ma ka taimaka min kwarai. Ba wani ba wa kasuwa noman ku ko da an fara noman fili. Yawa, ba wani ba wa kasuwa noman ku ko da an fara noman fili. Ba wani ba wa kasuwa kasa ba. Ka taimaka min kwarai. Hajiya ai mai gidan kashe naira. Yawa, hajiya ai mai gidan kashe naira. Gidan kashe kuɗi ne in ba ka da koɗari. Yi wuri a baka ruwa ka sha gida. Yawa, a gaida inusa sarkin dako baka san kana da nauyi. Na gode rabe a gaishe ka, na hajiya mutumina ne alƙalin
yan duko. Yo ina Ibrahim ya fitila shari. Yo ina Ibrahim ya fitila shari. Ana ruwa kuma kayanka amma ba ta fasa kai sahi ba. Shi ma ya taimaka min kwarai saboda inusa sarkin na so in ɗauki kaya amma wuya na ba ya ima bahu kuma kai na babu kwanya ciki. Yara mu koma ƙungiyar yan dako in sun samu kuɗi su kama. Yara mu koma ƙungiyar yan dako samu kuɗi su kama. Kashe ka inusa yan dako sun ka taimaka min kwarai yawa. Yadda kake man alhamdulahi na gode. Yadda kake man alhamdulahi sai ka inusa sarkin da ko. Kura ga sama fara. Likita mai wata, inda sahabi da rabi da yamma sha ruwa da yawa. Hajiya kura mai tuwo. Ta iya irin tuwon yan birni, ta iya irin tuwon yan kauye. Na gode hajiya kura mai tuwo ta kwaloni. Da ban kuɗi ta sai mani fetur in kan wuce gida. Ya dace wa mamman na iyo hamdulillahi. Inda kina tuwo ni har abada ba ni shambura na fara. Idan na sha. Hajiya kura mai tuwo ta kwaloni kuma in kina tuwo har in mutu ban koma can bula don na lura abinci bula na kurma. Kowa da abincin su a gida tun farin. Kowa yana da abinci na a gida tun farin wanda ta shiga na shine ba. Na asirci. Kowane tsuntsu da ka sani in ya tashi kuka gidansu yake Muhammadu in ba a mace shi ba don faɗa maka in ya kai cikin daɗin rai. Hajiya kura mai tuwo ta kwaloni idan kina tuwo ni har abada ba na tambula don na lura abinci kula na kurma. To kuma ya ba. Baya ka zan bagobi. Jama'a ko da ka tayo faɗa mako ga don bagobi dan diga. Kyawun bagobi ka haɗa mashi zogale da tafasa in ya cika miƙa mashi ruwa ka huta. Yoshi ko ɗan. Jara da zama ba da malamin kankano da gurasa yake ado in ya tashi. Ita abinci. Daga bakano da gurasa muka gane in babu gurasa kana ganin yara. Kyawun ba za fare a gwada mu na hoce a sabuli ko ba gishiri ci muka yi cikin yanarai. Ai dai haja kura mai tuwo. Ai dai awa guda. Hajiya kura mai tuwo in ta yi tuwo bai awa guda. Minti 20 ne kana ganin ya kare. Kowa sami tuwon kura mai tuwo ya ci da ya gama ana biya mai maka. Yanzu kana ganin Allah ka wani ba Allah bala ka ta yi. Allah shi yadda Allah shi kawo shi. Hajiya kura mai tuwo gode. Barka da taimakon yan birni
da taimakon Allah shi koro mai biya mai ya ci tuwa zancen da nema idan ka gamsu ka shaida mani idan baka gamsu ba na sake faɗi cikin da sai ka faɗa na ji alhaji Muhammad Salisu Sabulu na Kano ma ni ta ce ka san halin mutanen burmi su ba su cin tuwo sannan abada ba su shan fura sannan ka dakata ya faɗa maka gadon bakobi dan dija shi gobe ka bashi ya toba kunci gadon bakobi ka haɗa mashi zogale da tafasa in ya cika miƙa mashi ruwa ka huta shi ko ba Kano da gurasa ke ado in ya tashi sai alkubu ba Kano da gurasa ke ado in babu gurasa kana ganin haramu sai ma hikima suka kama alkubus kyawun ba zan fare a aje muna hoce a sakuli ko ba gishiri ci muka yi cikin daɗin rai ba sai ku ci ina hajiya kura mai tuwo mata kwalmar gwamnan mahaimali na kone barka da ƙoƙari da ke wasa bulu na Barambamba da bambaramba Barambamba da bambaramba dambam yawa baramba dambam da badumbarum badumbum baramba dambam da dumbarum badumbum mai tuwo ta ya tsakowa ya haro na ba'u sake martaba girki gwagwatin da saye sannan ki zo ki gyara miya ya haro na ba'u komi da lokaci na yawa kaji yau da mai tuwo ta kai tafa gaisuwa ga ba'u in ta jiya ta toka tuwon babu ko anini babu mai tsere ya kwana ko anini kuma ba a yi ko ɗari ba tun da ƙasar Kano a gwango da Abuja in ka ji tamburan girki ya haru na taro mai to ta ya tsako wa ya haru na kibiya ya zake ke kyauta Allah ɗaukaka ki ita kuma wata yau bakar rowa har da ɓoye talle don ta ganan da rana ko saboda kirba ga ya haru na nuzo ta ban kuɗi to ta ban guraye ta ba ne kuɗi ta ban kuɗin sayan fetur da za ni birni kuma yawan ta bunduma kamiya ba ni cin abinci tana miya tana tusa duk ta ba ta talle yadda zan da ta yani ta yadda kuwa ya haro na ba'u yawan ta bunduma kamiya ba ni cin abinci tana miya tana tusa duk ta ba ta talle ai sai da ta kowa shi ne da taro na ba ta da tusa ta kamar ta ban girki na ji tambura sun shiga ta nan ta gatan ku ka zo da shi na ji tambura sun shiga ta nan ta gatan ku ka zo da shi jini Muhammad Sani na lalata kalanguna sun shiga ta nan ta gatan ku don ta zo ta dawo aha fani na daɗe ina waka duk garin da na je ban samu tegumi ba wai sai mai yamma ina waka an ka ce a tassa ai ko shi sakam na wanda ce a tassa wa ya ce a tassa in gwamna ya faɗi ku faɗa min mu kwashe kaya inda talaka baya hana ma abin da na so ba kowa ba sai ƙwaro zama gana saka dawa ne na fara tegumi na mai dan gida akan dutse sai ka ce kurege shi ya yi tegumi na shi ko guda ƙafafu ne sai ka ce da ringi yan kunnuwa kama akuya ta haito ga dari shi ko na uku yara me sai ka ce kukko yan ka faɗo kamar fitilar kwai cikin rewa su ne sun ka ce a tassan to mai yama gidana ne da kakanni yalle da kanne mai yama gidana ce ba a turkuna ne duk yan uwanmu ne ta za ka tana can mai yama gari na
na ce ba a turkuna ni. ba ba ka ne can Kuma mun buɗe kamfanin hikima sabuwa da mata babu ko magaisuwa. Kuma mun buɗe kamfanin hikima sabuwa da mata babu ko magaisuwa. An koma gaishe su kan su koma gaisa. wani irin makamala Amma fa karuwai ba mata na gaskiya ba, mata na gaskiya na gida na da aure. Gida ina da mata biyu sun ishe ni tattali in tattala in ba su tuwo sun ishe ni tawai ba mu da hankali ba. Yawwa, Ali. Haka. Malam ko da kai jina magana karuwai gaba ɗaya. ba duka ba Da ni da karuwan lungu ba mu koma gaisuwa ba duka karuwai gaba ɗaya. Ba duka karuwai gaba ɗaya ba birnin da yanguwa. Da ni da karuwan lungu ba mu koma gaisuwa. Duk karuwa da azo na gurin da ba agogo ko na gane ta ban ɗauka ta kama da jaka. dan uwan ta jaki Jaki dan uwan ta ne tana tuma tana shuri da da kaya kuma sai ta ba ta karu. gaskar Shi ko na uku yara me sai ka tace kusko yan ka faɗo kamar fitilar kwai cikin rewa. Su ne sun ka a tattar to mai yama gidana ne. Owaye da kakanni yanne da kanne mai yama gidana ce ba a turkuna ni duk yan uwanmu ne can. Za ka kasa nan can. kwarai Mai yama gari na ce ba a turkuna ni. ba ba ka ne can Kuma mun buɗe kamfanin rigima sabuwa da mata babu ko magaisuwa. Kuma mun buɗe kamfanin rigima sabuwa da mata babu ko magaisuwa. An koma gaishe su kan su koma gaisa. wani irin makamala Amma fa karuwai ba mata na gaskiya ba, mata na gaskiya na gida na da aure. Gida ina da mata biyu sun ishe ni tattali in tattala in ba su tuwo sun ishe ni tawai ba mu da hankali ba. Yawwa, Ali. Haka. Malam ko da kai jina magana karuwai gaba ɗaya. ba duka ba Da ni da karuwan lungu ba mu koma gaisuwa ba duka karuwai gaba ɗaya. Ba duka karuwai gaba ɗaya ba birnin da yanguwa. Da ni da karuwan lungu ba mu koma gaisuwa. Duk karuwa da azo na gurin da ba agogo ko na gane ta ban ɗauka ta kama da jaka. dan uwan ta jaki Jaki dan uwan ta ne tana tuma tana shuri da da kaya kuma sai ta ba ta karu. gaskar Yawwa. Da karuwa da azo na gurin da ba agogo ko na gane ta ban ɗauka ta kama da jaka. Da ni da karuwan lungu babu ko magaisuwa na yamma ba. Da ni da karuwan lungu ba mu koma gaisuwa sun yi yamma na yi gaba babu ta da hannu na kawo da kai arewa su kawar da na su kwanci. ta wanda jiboli An koma gaishe su kan su koma gaisuwa. kada wanda Kuma rijiya gaba sun ka tun kuɗa ne
Allah Ubangiji ya sana taho da ƙarfi na tsallake da baya. Allah ya gyara. Wani koma zauna inda ban da kowa zama wurin da ba tuke bai kyau da ni ba. Na